A Taraba za mu yi canjin gwamna don ba za su koma ba. Mun je mu jam'iyyar APC mun zaɓi Ezekiel Baba. Chief Ezekiel Irmiya sabon gwamna na gobe mun zaba. Ka taho ka zama gwamna domin wancan ba za ya ƙara ba. An mai da mulki yashi talakawa duk muna ta kokawa. Chief Ezekiel kai ka dace kai gwamnan Taraba ya baba. Don ka iya kuma ka saba Chief Ezekiel gwani babba. Ga mai farin jinin al'umma tamkar wata daren farko. Ga fiffige nan matasa jamu mu bai ka dukka mun yarda. Mata maza da manya yara kowa yana ta sai baba. Chief Ezekiel sannu gamji mai saran ka babu shi baba. Angon Asabe baban Joshua sannu mai gida baba. Sarakunan Taraba ga naku gwanin ku ya fito zabe. Ku yi na'am da shi dan ya ce zai kara ɗaga kimar ku. Dr. Shekarau Anjo sarki na Ukari ya yarda. Sarkin Ukari mai girma ya Allah ya kara kimar ka. Kai ne ka ba wa Ezekiel Cartoon of Ukari mun yarda. To yanzu ya fito neman gwamna na Taraba mun yarda. Chief Ezekiel dan gatan Baba Buhari ne ku yau duba. To kun ga kenan mun dace Allahu Rabbi ya yarda. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Komai idan zan yi sai na sanya Ubangiji abun bauta. Mai bani komai na nema albarkar Rasulu na manzo. Duk wanda ya rike manzon Allah to ba za ya tabe ba. Wannan yasa nake samun sa'a duk abin da nan nema. Ya Rabbana ka ban dama ni yau za na waƙe jigona. Chief Ezekiel Ubana sabon gwamnan Taraba sai baba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Al'ummar Taraba ga gwamna wanda za ya kare mu. Chief Ezekiel Irmiya turakin cin kai zaki ne. Ya zo ya kare kimar talakawa nan Taraba jigona. Shi ba ya cuta kamar wancan haƙƙin mu ba ya dannewa. Fannin tsaro za ya sanya ido wallahi babu kokawa. Chief Ezekiel 2023 Taraba sai baba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Jam'iyya ta APC ce ta fitar da Ezekiel baba. A Taraba dan ya zan gwamna dan gatan Buhari sai baba. Ya samu lambar yabo ga Buhari shugaban ƙasa baba. An bincika yana da mutunci ga ilimi da burgewa. Dawisu ne a fanni na ado na gaida Ezekiel baba. Yarima naka sabon shata ne yau da ke ta waƙe ka. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Chief Ezekiel ka zo ka yi mana gwamna don ka kara haƙƙin mu. Domin a baya mun sha wahala mun rasa ma ina zamu. Don wanga gwamna na yanzu samsam baya nuna kishin mu. Shi kan shi dai ya sani talakawa yau muna ta kokawa. Chief Ezekiel ka zo ka yi mana gwamna don ka kare kimar mu. Don wanga fati na yanzu samsam ba su nuna kishin mu. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Chief Ezekiel ya yi alƙawari duk za ya ba mu aikin yi. Talauci da yunwa sun kare in ji Ezekiel baba. Haba shekaru 8 sun kai kan mulki ba su yi komai ba. Sun sace dukiyar mu a Taraba ba su manna komai ba. Chief Ezekiel kai muke so kai mana gwamna ba su ba. Jam'iyya ta PDP sata sun kai iya ba komai ba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Muslim Kirista kowa daga naka ne sannu baba. Baka nuna hali na kabilanci duka mun shaida. Kowa naka ne babare a tsakanin mu mun shaida. Chief Ezekiel zakin fama Allah ka da kimar ka. Gwamna na gobe kai ne za ka yi koda uwarsu ba ta so. 2023 kai ne gwamnan Taraba mun zaba. Zabe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yi gwamna a Taraba ba wancan ba. Kyautan kuɗi da motoci halin Ezekiel ne baba.
ya bani kyautar kuɗi da na gode kuma sai ya ƙara min. Me za ka ce da ni babana shatanka ne da waƙarka. Mota nake so ka ban babana dan a daina zagina. Wasu na faɗin ina yi maka waƙa ba abin da zan girba. To ba na wa kuɗi waƙa sai dai dan isar ka ne ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Chief Ezekiel mai wushiryan gado dole ne in gaida ka. Mai dubun masoya tari ya rabbana ya kare ka. Makarantu har da asibitin mu za ya taimakawa ba. Mu dai kawai mu zaɓe shi yayi gwamnan Taraba riba ne. Zai kare dukiyar talakawa bai handama ku dubawa. Na gaida Ezekiel baba na gwamna na gobe zaɓi na. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Al'ummar gari na ta yaban ka sannu Ezekiel baba. Malamai na addini na ta yaban ka jarumi baba. Coci har masallatai na yin addu'a gurin baba. Lungu da sako idan ka zaga al'umma suna yin ka. Ka sha kudumin ka huta mu dai kai muke so a gwamna. 2023 gwamna a Taraba sai Ezekiel baba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Sarki Abubakar Bawuro shi ma ya yaba da halinka. Ma'ana sarki na Ibbi shi ma ya yaba da kimarka. Ya baka katukan Ibbi to me zaka ce da shi baba. Sannan har da sarkin cin kai na gaida jarumi baba. Shi ne ya baka turakin cin kai dole ne ka gode mai. Sai sarki Dauda kai ma ai dole ne mu gaida ka. Kai ne ka ba Ezekiel magajin cin ko gaida zakina. Sai sarki Yusufu dan Asabe ya gaida zakina. Kai ne ka ba wa Ezekiel dan masanin rafin kada. Sannan sarki na Bantaje shi ma yana yaban baba. Mai martaba sarki Yahaya Abubakar zaki ne. Shi yace ka zama tawallin Bantaje Ezekiel baba. Garkuwan gidan Idi kai ne an ka ba sarautar nan. Allah na nan sarki an giuna ya ba da kimarka. Madakin akwana wannan ma matsayin ka ne baba. A Anambra kana da sarauta Chief Ezekiel a gaida ka. Kai ne ka zama ike Omaniwi a gaida jigona. Salman Jibu sarauta ne shi ma gunka Ezekiel baba. Sarki Yakubu dan Audu ya yaba da halinka. Mai hali na girma ya Allah ya kare kimarka. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Ga gaisuwa uwar ɗaki na ai dole ne in gaida ki. Madam Asabe mama na Allah ya ɗaga kimarki. Ke ce uwar gida gun ogana Ezekiel a gaida ki. Na gaida ke uwata Madam Asabe a gaida jigona. Kin minni komai Madam Asabe wallahi ba ni mancewa. Allah ya ba ku mulki a Taraba walla ba mu kokawa. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Alhaji Habusan Kira na gaida mai gida babba. Kamin da komai Habusan Kira walla ba ni mancewa. Gare ni ka zama jagora kai danja walla jigo ne. Mai salo-salo Habusan Kira danja zaki na. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Na gaida kai babban yaya na Joshua a gaida ka. Kai da kake ga Chief Ezekiel dan gata a gaida ka. In sha kurumin ka gwani na yaya na a gaida jigona. Joshua mai halin girma Allah daga kimarka. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a
Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Yarima Shata mawaki 080-6441-3021. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Zaɓe mai zuwa ƙuri'ar mu ba za mu saida ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Chief Ezekiel muke so yayi gwamna a Taraba ba wancan ba. Taraba ba wancan ba.